wato tunda nake ganin wasa tsakanin 'yan Kano da 'yan Kaduna ban taba ganin wasan da aka mana wankin babban bargo irin yadda wannan yarinyar ta mana ba. Yan uwana, ku bar zagin wannan yarinyar, ku daina zagin ta, ku bar caccakarta. Duk wanda zai mata raddi cikin wasa kamar yadda ta yi yayi mata, amma ku bar zagin ta. Wallahi har ga Allah wasa take yi, har ga Allah wasa take yi. Kuma duk wanda ya san Kaduna da Kano ya san akwai wasa tsakaninmu da su. Sai dai ita ta zake da yawa, ta yi amfani da wannan damar ta faɗi maganganu iya san ranta, amma ni ina da yaƙinin wasa take. Kuma ta taɓa 'yan Plateau, ta taɓa 'yan Kaduna duk a baya, ba a taɓa jin muryarta ma a social media ba sai yanzu da ta taɓo mu. To ko yanzu ta san faɗa da aljani ba daɗi, mun daga darajar ta mun sa ta yi suna, dama kuma abin da take nema kenan. So 'yan uwa, duk wanda zai mata raddi ya mata raddi ta sigar da ta yi, ba tare da ya zage ta ko ya kawo wani bambance-bambance tsakanin 'yan wancan garin da 'yan wannan garin ba. Dukan mu ɗaya ne. Yawwa, kai ma za ka iya fitowa ka faɗi duk abin da kake so da sunan wasa wanda bai saba shari'a ba akan 'yan Kaduna a matsayinka na ɗan Kano. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.